Domin nishadinku ku kasance tare da Tamasca TV ɗauke da sabuwar waƙar mawaƙi Amar M Kowa mai taken 'yan mata. Zana baki ƙauna 'yan mata, zana baki ƙauna 'yan mata, zana baki ƙauna 'yan mata, karki sani rana. Karki sani rana 'yan mata, zana baki data. Zana baki data 'yan mata, zana baki kaina. Zana baki kaina 'yan kowa, zana baki kaina. Zana baki kaina 'yan mata, karki sani gota. Karki sani gota, soyayya bani yi da cuta. Bani yi da gori, soyayya bani yi da cuta. Zana baki sefa 'yan mata, zana baki mota. Zana baki mota 'yan mata, zana kai ki jena. Zana kai ki makka 'yan mata har mu je madina. Zamu yau ziyara gun manzo shugaban halitta. Shugaban halitta mai makka har zuwa madina. Ni dai ki gane, ni dai ki gane, soyayya bani yi da cuta. Bani yi da cuta 'yan mata, karki bani rata. Zana miki komai 'yan kowa, bani saki bauta. Za ta kai ga aure soyayya in kin aminta. Har mu kai ga 'ya'ya dan Allah, so ki zo mu zauna. So ki zo mu zauna 'yan mata, zana baki kaina. Zana baki kaina 'yan mata, sai ki zo mu zauna. Sai ki zo mu zauna 'yan mata, sai ki zo mu zauna 'yan mata, zana baki kaina. Zana baki kaina 'yan kowa, zana baki kaina. Zana baki kaina 'yan mata, sai ki zo mu gana. Sai ki zo mu gana 'yan mata, zana baki kaina. Zana baki kaina, soyayya bani yi da wasa. Ina ta binki kin ki bini, ina ta san ki kin ki so ni, ina ta waka duk akan ki, ina ta dinki duk akan ki, ina ta kwalliya duk akan ki, ina ta waka duk akan ki, ina ta komai duk akan ki, ina ta komai duk akan ki, ina ta komai duk akan ki. Yan mata su ya ki jiya, san ki nake, kaunar ki nake, ba ki gane ba, ba gane ba. Dan kuwa na sha wahala ba, kawai masoya ku biyo ni na shiga gaba. Za ku ji yadda ta bada kara. Mun gode da kallon tashar Tamasca TV. Mun gode. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan YouTube channel namu mai albarka, kai kokari ka danna mana subscribe, ka danna mana like, sannan ka danna alamar kararrawa da mun dora sabon shiri za ku ji shi a kan lokaci. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Mun gode.